abin takaici saboda ko hassada ko son duniya a yanzu ka ga mumini yana gaba da ɗan uwansa kawai akan saɓanin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soyayya don Allah ibada ce, dole sai muna son juna don Allah, mu rika dagewa, mu fi ƙarfin shaidan, mu fi ƙarfin hassada, kar mu yadda kawar duniya ta sa ka ki ɗan uwanka kawai don Allah masa wata dama a duniya da kai bai maka ba. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka ki wani mutum don Allah masa wata dama a duniya ko ya bashi kai bai baka ba, ba za ka iya ragansa ba. Allah ta'ala bai taɓa raba wani mutum da wata ni'imar da ya mar a duniya don wani ɗan adam baya so ba, sai dai baƙin ciki ya kashe ka, amma Allah baya canja decision da ya na ba wani wai don kai ranka baya so. Kuma ita taskar Allah ba ta karewa, duk abin da ya ba wani ɗan adam yau a duniya in ka roƙa akwai ninkin baninki a taskar Allah. Zai iya baka watakila irin wannan ni'imar ko wadda ta fita ko ma itan amma kuma fiye da wadda ma aka bashi. To inda kake roƙo a taskar da ba ta ƙariya, me yasa wata ni'imar duniya za ta tsole maka ido don wani ya samu kai baka samu ba? A fa dukkan ni'imomin duniya wacce ce mafi tsadar ni'ima? Shine imani.